A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abad assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai suna ko kun san. Shirin ko kun san shiri ne wanda kungiyar Jiwa 34 Local Government Rapid Response Team yi haɗin gwiwa da Gwagware Online Bangat. Ko kun san cewa Dr. Dikko Umar Radda shine wanda ya ba bangaren lafiya muhimmanci kwarai da gaske lokacin da yana chairman Taranci Local Government. Ko kun san cewa Dr. Dikko Umar Radda lokacin da yana chairman Taranci Local Government ya gina asibitoci 10 a kowace ward 10 da ke akwai Taranci Local Government. Ko kun san cewa a lokacin da Dr. Dikko Umar Radda yana chairman Taranci Local Government ya raba motoci a kowane asibitoci waɗanda ke yawo domin kai ɗauki ga mata da ƙananan yara da marasa lafiya da ke gida. Ko kun san cewa a lokacin da Dr. Dikko Umar Radda yana chairman Taranci Local Government likitoci ke neman marasa lafiya ba marasa lafiyan ke neman likitoci ba. Ko kun san cewa Dr. Dikko Umar Radda shine chairman na farko wanda ya fara ba da allowances ga likitoci na local government din shi a lokacin da yana chairman Taranci Local Government. Shin ko kun san cewa lokacin da Dr. Dikko Umar Radda yana chairman Taranci Local Government magunguna kyauta ne ake bada su? A lokacin da Dr. Dikko Umar Radda ne yana chairman Taranci Local Government, shugaban kasa da kanshi sai da ya je Taranci Local Government domin gane ma kanshi irin aikace-aikacen da Dr. Dikko Umar Radda ya yi a Taranci Local Government. Wannan shiri da muke gabatar muku, injiniya Sirajo Yazid Abukur shine ya ɗauki nayin wannan shirin, wato DG mun gani a ƙasa Dikko Umar Radda sabon shafi. Da fatan Allah ubangiji mu jagoranci duniya da lahira.